Muhammad Tukur? To yanzu ina kiran shi na ba shi goron gayya kai na bakin rawa nan ku je ku dauko min Muhammad Tukur. Ga ku shaka min komi ni dai Ubanka. ban da ja. Yanzu ina kiran shi sallama. Innaka la kulli shay'in qadir. Ya ilahuna wa ilahu kulli shay'in. Ya qayyum ya zalatul kiram. Salamu alaikum. Ubanka na ansa sallaman kenan tunda kai ba mutumin arziki bane. Kai waye? Kai ne wane? Kai ne Tukur. Me hada ka da wannan yarinya kake bibiyanta? Auren farin mun kai da ita ina son ta. To. Sosai. Kuma aka harba auren haguru suna. To. Ni kuma nace ba sai da ta ba auren ha abada ko kuma ta haukace. To. Shi ya dalilin hakan. To yanzu hakan Allah ne ce ai haka? Gaskiya Allah bai ce ba. Kai me yasa ka sake ta? Abin da yasa na sake ta. Ni ba ni son sakin ta ina son ta domin Allah da Annabi amma. To ya kai ka saki in dai saboda Allah da Annabi kake son ta? Bursun da aka je da iyayen nata suka ce sai sun ka sake ta ita kuma ta gani sarakuwan ba su zama lahiya ba ta son ta sarakuwan. Ta ce ta kuma ba ta son shi ba son shi. Kai ne ta ce ba ta so koko sarkuwan? Ni Tukur je ta ce ba ta so. Sarakuwan yana mata huzunu. Huzunu. To. Innaka la kulli shay'in qadir. Yanzu wannan abin da kai Allah ce ayi. Wallahi Allah bai ce ba kuma ina yin sallah. Kana yin sallah. Amma kuma sallar naka ba ta hana ka irin wannan mugun aikin ba? Wai san tare da ka san wanda bororo suke. Na yi zama da bororo ba mu abin da ban iya yi. Kai zama da bararo. Su bararo musulmi ne ko kafirai ne? Gaskiya a tarihi suka mun kana aiki kamar na kahirci. Kamar da kahirci? Shine kai ma sai ka dauki halayyar su? Na ɓaci matuƙa ina son ta wallahi. Shi yasa na yi haka. To yanzu ai gashi Allah ya haramta aure tsakanin kuma ana Allah ya raba wannan auren. Shin har yanzu baka haƙura ba? Kullum ina tambaya ga waya ina cewa Hasita ya aure. Hasita ya aure Hasita da ran ɗakin ta sai a ce a tana gidansu. Kai kuma lokacin kana jin zafi ko kana jin daɗi? A'a daɗi ne kai tun da dai na so ta kuma an raba ni da aurenta. Ga bursuna. Ga bursuna. Kai bursuna. Mun je bursuna dai mun yi magana. Innaka la kulli shay'in qadir. Ya ilahuna wa ilahu kulli shay'in. Bai kamata a kyale ka ba ya kamata a gyara ma zaman ka na ka karkashe. To, ni dai yanzu dai ku gyara mai zaman